fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Le Sahel, wacce ta ruwaito cewa Majalisar Dokokin Nijar ta aiwatar da sauye-sauye wa wasu mahimman dokokin shari'a. Jaridar ta ce daga cikin ƙudurorin da gwamnatin ta aike da zummar inganta sha'anin shari'a, majalisar ta yi na'am da matakin janye wakilin shugaban ƙasa da na shugaban majalisar dokoki daga jerin mambobin majalisar koli ta shari'a wato Conseil Superior de la Magistrature, abinda ke zama wata hanyar tabbatarwa kowane bangare damar gudanar da sha'anin mulki ba tare da fuskantar katsalandan ba kamar yadda demokradiyya ta tanadi. Jaridar Air Info na cewa mutane sama da 18,000 da suka tsere daga garuruwansu sakamakon matsalolin tsaro sun amince su koma gida don raɗin kansu bayan rangadin wata tawagar ministan cikin gida Hamasula Adamu da takwaransa na ayyukan jin kai Lawan Magaji da shugaban hukumar wanzar da zaman lafiya General Abu Tarka a wani sansanin 'yan gudun hijirar cikin gida a jihar Tilaberi. Jaridar ta ce a sakamakon tattaunawar da ta hada su da waɗannan jami'ai a ƙarshen mako, mutanen da'irar Ayoru su kimanin 13,400 da wasu 5,375 na da'irar Desa sun fara kwashe kayayyakinsu daga jiya Litinin 15 ga watan Mayu, a yayin da hukumomi suka yi alkawalin tsaurara matakan tsaro har ma da guzurin abinci. Jaridar Lanketar ta ce jami'an tsaro sun kafsa da juna a jihohin Zandar da Agades a makon jiya. Saɓani akan wani abin da bai taka kara ya karya ba ya sa sojoji da 'yan sanda suka shiga farautar juna a titunan Zandar, inda har ta kai gaba hamata iska. Akalla soja 6 suka jikkata a yayin da aka kesa 'yan sanda 5 da suka ji munanan rauni. Jaridar ta ce a yayin da hukumomin tsaron jihar Zandar ke ƙoƙarin kashe wannan wuta, sai kwatsam aka samu labarin barkewar rikici a tsakanin wasu sojoji biyu da wani ɗan sanda a Agades. Lanketar ta ambato wani mai sharhi a kan sha'anin tsaro yana cewa faruwar wannan al'amari a wani lokacin da ake fama da matsalolin tsaro yau shekaru akalla 8 abu ne da bai kamata a yi bursu da shi ba. Mu karkare da jaridar La Rue de l'Histoire wacce ke cewa 'yan ta'adda na ci gaba da karkashe farar hula a Burkina Faso. Lamari na baya-baya shine wanda ya wakana a ƙauyen Yulu a ranar Alhamis 11 ga watan Mayu, inda wasu mutane ɗauke da bindigogi suka buɗe wuta kan ƙauyawan da suka tarar a gonakinsu, suka kashe akalla mutum 33. Shari'ar ta ce gwamnatin Burkina Faso wacce ta tabbatar da faruwar wannan al'amari ta yi kiran al'umma ta kwantar da hankali tare da ba su tabbacin tsaurara matakan tsaro a ko'ina a faɗin ƙasar.